kula ta ranta mai aron zani shakurmin kike nake so baki bi duniya ba. Shirali ya zama zane zanen dutse sun kira ni yar talaka baka mun gori ba. Soyayya ruwan zuma ne babu gardama in ka sha ka ba masoyi kungara hama ne. Ki dai zauna ki ji zance na zantukan baka idan kulkule kike yi ne ba ni ne daka akan ki walla ina komai na hada duka na zo na taya ki cikin komai gwargwadon haka domin ki daban cikin mata mar'atu Saliha. Soyayya ruwan zuma ne babu gardama in ka sha ka ba masoyi kungara hama ne. Kai ne farin ciki na samun ka nasara kace zagar kawaye da shi ne ya hattara dogara da rabbi shi ne nake ta shahara bari baban zaba ce ba shegiya bace domin tana da amfani sai da nan gwada. Soyayya ruwan zuma ne babu gardama in ka sha ka ba masoyi kungara hama ne. Ni ba na shiri da mugaye kin ji tambara duk kyawun mace ba na so in babu fikira dukiya kira shi datti wasu na bara ko an hau tudu anan take ayi gangara mutunci ganin ido madara kar da ki zube. Soyayya ruwan zuma ne babu gardama in ka sha ka ba masoyi kungara hama ne. Amanar ka zan rike lallai babu gardama komai kai nufi na kan cewa anya an gama ka je sannu sannu jani bi ni lalama ni dai ba musu nake yi ba babu gardama da kai ne nake fahar lallai sansanin masoya. Soyayya ruwan zuma ne babu gardama in ka sha ka ba masoyi kungara hama ne. Ni naki ne duka komai zaki sani in yi gani dai mu je haka zan muke murmushin masoyi in har da ni kusa lalle ba kika na kayi Laila ce da Majnun kin ga da mu ake ta koyi ki murmushi dan so ba fushi ake ba. Soyayya ruwan zuma ne babu gardama in ka sha ka ba masoyi kungara hama ne. Soyayya ruwan zuma ne babu gardama in ka sha ka ba masoyi kungara hama ne. Ni dai walla na yi dace Ni samun ki nasara ne ni dai kan ka zani zauce nasara garin sa'a ne alkhairi ya zani mance. ni dai ki kira ni masoyi ban ga ta makarki ba.